Hausanet TV ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa mun gode. Jarumi Hamisu Breaker ya yi nasarar mika wuyansa ga jami'an tsaron 'yan sanda inda ya aikata wani laifi na karawa wani mai suna Kamar Sani mota a titin da ke mahaɗar ɗan Agundi. Shi dai wannan mawaki ya yi haka ne biyo bayan wani zargi da yake ta kai kawo na cewar wai ya buga masa kuma ya sanfe ko kuma a ce ya silale ya gudu ba a gan shi ba. Biyo bayan tuhumar da ake masa na cewar ya arce, shi dai wannan mawaki ya kawo kansa ne sashi na MTD inda ya tabbatar da yadda lamarin ya faru. Sai dai a duka rahotannin da suke ta kai kawo akan afkuwar wannan al'amari ba a ji inda shi wannan Sani Kamal din ya ɗau kafa ya tafi ga jami'an 'yan sandan ya kai shi ƙara ba. Sai dai su dai jama'a suna ta ikirarin cewar shi jarumin ne da ya buga masa aka neme shi aka rasa, a inda kuma wannan batu yake ƙarya domin cewar shi dai bai ma lura da maganganun da jama'a suke ta yadawa na ƙarya akan cewar da afkuwar abun ya gudu. Sai dai abin da yake da akwai shine cewar mutane su daina ɗaukar labarin da ba haka bane ba, ko su daina ɗaukar jita-jita suna yadawa, a inda wannan jarumi ya so da wannan al'amari na ɗaukar kafa ya kai kansa ga jami'an 'yan sanda. Sai dai har yanzu ba mu samu wani labari ba ko wani rahoto wanda za mu sanar da ku akan cewar ya aka karke a can ga jami'an tsaron. Sai dai muna so mu tabbatar muku da cewa shi dai wannan jarumi bai kasance ɗaya daga cikin jaruman da suke aikata wani laifi da za a ce an ɗau al'amarin babba kuma ana ɗauka ana ta yaɗawa akan cewar da faruwar abin ya gudu ba. Muna roƙonku da ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu ta Hausanet TV domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen mu masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa. Muna roƙonka da idan baka danna mana subscribe ba ka danna mana. Mun gode. Hausanet TV ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa.